Yauwa ga kayana nan kala biyu. Ki wanke min da Allah kafin na sai na dawo. Ki wanke min ki goge mu. To abban Anifi na tashi bana jin daɗin jikina. Kin tashi da zazzabi yau din nan. Ba za ki iya min wankin ba dai kenan kike nufi. Abban Anif na tashi da zazzabi ai na saba yi ko? Wai me yasa ke malalaciya ce? Kawai kaya set biyu ki ce wai kin tashi da zazzabi ya gagare ki ce ki wanke? Abban Anif ai na saba yi kuma yau na ce maka na tashi da zazzabi ai sai ka taimaka min ko? Oke kin saba yi yau ba za ki yi ba. Ya haƙuri ban ce haka ba abban Anif. Haka kike nufi mana? Wallahi na tashi da zazzabi ne. Kun me kika tashi da ki sai kin yi wanke ta? Abban Anif dan Allah ka yi haƙuri mana. Me ma'anar aikin saba yi? Ina matsayin mijinki ma ina faɗa kina faɗa. Abban Anif taimaka min nake son kai. Wai jayayya kike yi da ni ina matsayin mijinki ina faɗa miki kina faɗa mu? Ya haƙuri. Ya haƙuri. In kin san ba za ki min ba kawai ki faɗa min. Kada na fita na zai na dawo. Naga kayan nan baki wanke ba don wallahi ranki zai ɓaci. Abban Anif ban ce ba zan yi ba amma gaskiya yau na tashi da zazzabi ka taimaka min. Ba za ki iya ba. Kinga to na gaji don ba amfanin zama da macen da ba za ta ji magana ka ba. Kana ba ta umari tana bijire ma. Abban Anif saboda wanki. Saboda wanki kawai ki je na sake ki saki uku. Ka sake ni abban Anif? Ka ce me? Na sake ki saki uku. Abban Anif ka ce ban ji ka da kyau ba ka ce ka sake ni saki. Saki uku. Ka ce ka sake ni. Saki uku abban Anif. Uku Saboda wanki? Me amfanin macen da ba za ta ji magana ka ba? Ka sa ta aiki ba za ta fi ba. Ba shi da wani amfani wannan rana. Kawai ki kama ne. To shikenan babu damuwa. Na gode. Ina zaki je kuma? Tafiya ta zai. Ina. Zan tafi gidanmu. Kamar ya gidanku, me ya faru zaki tafi gidanku? Ce ka sake ni saki. Na sake ki kamar ya na sake ki. Ban Anif yanzu ka gama furta min ka sake ni saki. Saki har uku kuma a lokaci guda? Kai. Ina sakin nan bai yiwu ba. Ban sake ki ba. Saboda ina son ki ke ma kin tabbatar da haka. Ya fasa ku. To ni na ce bai saku ba ba inda zaki je saboda kin san ina son ki ai. Akan me zaki ce zaki tafi gida? Abban Anif da saki uku ka ce bai saku ba? Saboda ina son ki ke ma kuma kin tabbatar da haka. Ka ce me? Ina son ki. Ka ce sakin bai yi ba? Bai yi ba. Ya saku saboda ka furta min ka ce ka sake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kin ga yanzu akwai wani malami ya kamata mu je mu same shi duk yadda za a yi. Gaskiya auren nan bai saku ba ko ya dawo min da ke. Da jakana zai. Na ji na yadda mu je. Let's go! Sai dai a zo a yi ta tila muku ilimi a banza a wofi ba za ku iya cire naira 5 ko ba mutum ba. Baban namu ne ba ƙarfi ba ya ba mu komai balantana mu ba ku malam. Ka to matsalan ma ba wannan ba masu zuwa su nemi taimakon ma sun daina zuwa. Sun yanayin lokaci ne yanzu rayuwar ta ɗan yi karanci komai sai a hankali. Yo karanci malamai ina ruwansu da karanci. Kaga idan baka ba malami kuɗi ba ka je ka ba wata kuɗi ga ake. Assalamu alaikum. Ai tsaya da Allah. Haba. Tashi kai matsa. To malam. Ba za ki da nan na ce a makaranta ta kun zo makaranta addini na ku mutane sai mutunci maza take Allah lafiya lau ina gajiya Allah ba akbar yau ya akai Malam akwai matsala. subhanallah me ke tafa da kai Wannan mata ta ce. Mun dan samu matsala a gida. Allah sarki he kada ke ta In duka ne malam ai da sauki me zai kawo mana in duka ne? ayyo to sai ka zage ta Malam gaggawa kake ka kwantar da hankalin ka zan gaya ma me ke faruwa tunda muka zo gurin ka. okay to so kake a raba auren Sakin ta ne kuma saki uku. saki uku kai yanzu kawai saboda tsabar rashin hankali ne mahaukaci ne kai sai ka tayi ta farar ɗaya ka Tsautsayi fa shi yasa har na yi mata saki uku ne ras. tsautsayi ya riga Kuma mata gaskiya malam ina son matata. Malam ina ma magana hankalinka yana kanta har yanzu ina kishin ta karga gamar rawu. to aikin gama ya riga ya gama ba dai ka irga mata su ba Shi yasa na zo gurin ka yanzu a sanya mai yiwuwa. to In auren nan da yiwuwar ya koma malam to sai a san abin idan ba yiwuwar ya koma fa da ma yiwuwa. Malam
na wani na kai ne gashi ka rike wannan. wallahi sai in kore ka nawa kaje ka mun in na koya ma karatu ke kina son yi Ina son shi. aure zai koma To yanzu malam me abin yi? a abin yi yanzu wa ka sani ko kuma almajiri na za mu aura wa ita na 'yan kwanaki. A'a malam ina da wani yaro na a kasuwa. Yaron kirki. Ina ganin mutuncinsa yana ganin mutunci. To kirawo. Bara in kirawo shi yanzu a tuwo na mai na. Sati ɗaya dai ya isa. Babu laifi kirawo shi. Kirawo shi. Yawa salamu alaikum. Usman ya gida. Dan Allah kai maza ka zo gurin malam mai gobe da nisa. Ina nan ta ɓaci akwai matsala. Wani taimako za ka yi mu da Allah ka zo yanzu. Mu kaɗai ne a kan garin nan. To shi kenan sai ka zo. Malam gashi nan zuwa. Yawa zai zo ko zai zo yanzu nan insha Allah. Allah ka yi lafiya. Amin. Allah biya bukatu. Allah biya bukatu. Allah sarki. Wannan ta faru da kawunar na gaya ma kace haram. Ayyo ka ya isa da Allah. Ka fara can. Kai ka san dadin kuɗi ne? Iya? To in ƙara jin bakin ka Allah ya kore ka. Nawa kashe kamun da yana ko sisi ba kawowa kuke bai dai akwai musu karatu su zo su tafi su baka da hamma. Assalamu alaikum. Amma alaikum. Wa alaikum assalam. Alhajin Allah. Usman. Karama kallau. Almajirin. Ajiya. Ina gajiya ya aiki. Lafiya na ganku a gurin nan. Ina fa lafiya. Abin da yake faruwa taimakon addini muke so mu baka. Za ka yi? Me ya faru? Wallahi Usman matsala aka samu ni da mai ɗaki ne. Na yi mata saki 3 reras. Saki 3? Kuma ina son ta so nake ta dawo. To yanzu shi ne muka zo gurin malam yake mun magana wai sai ta yi Sai an aure ta an saki. shi Haka ne da zancen ka yake. to shi ne ce a cikin mutane na akwai wanda na yarda da shi na aminta da shi da zai aure ta nan da sati ɗaya sake ta ni kuma na ga kan mutane na kai na fi yarda da shi da hankalinka. Haka. To shi ne na kira ka yanzu ka taimaka mu. Za ka yi? Ai abin da ya fi haka ma zan yi in dai shi za a taimakawa. Shi za Na a shirya yin taimakawa. abin da ya fi haka. Abban Anif wane ne wannan? Abban Anif da shi za a haɗa ni da wannan? Idan kina so to idan kina son mijinki to dole ki yarda ai wannan abu. Ni gaskiya bai yi min ba. Ya haƙuri a harkar. To a kara makallau wani hanzari ba gudu. To Ni fa ban da ko sisi dan abin da zan samu na ci a baki na Alhaji ne yake bayani. to kuma tunda aka kira ka Ina zuwa. Duk wannan ba matsala ba ne. In dai dan gurin zama ne da kuma abinci da za ka ci. Insha Allah zan yi kokari in baka. Har wanda zai wuce ma wannan lokacin ko da ko za a sanya ta. Yanzu bara an baka kuɗin da ke guri na. Ka je ka yi hidindimin auren. Yanzu ga wannan. Alhaji Wannan duka ni ka bawa? Dukan kai na ba. ba su mai yawa ba. Alhaji yanzu duka ka bashi. Sun mai yawa ba ina zai kai wannan ina zai kai. Alhaji na shirya. To na gode. Wannan ya isa na je ne duk wani abin da nake sanyi. Alhaji mu daura auren nan zai bada abin da zai Shi bayar. aure ba a gaggawa. Ka bari ya je ya dan yi shirye-shiryen da zai yi. Sannan wani hanzari ba gudu ba. A gaban ku akai. Sati ɗaya muka yi da kai. Usman. Kar ka sake ka wuce sati ɗaya. Alhaji ba ka da matsala. Ai tunda wannan yaren yake da an gama Alhaji. kuma akara makallahu shine shaida. Ni zan daura auren ni buri na daura auren ni ne alwalin ka ni ne alwalin ta. Almajiri na kuma shine shaida. Yanzu ka je ka gama shirye-shiryen kawai da za ka yi. Ina buƙatar in Ta je in yi iddata. wani shiri. Bayan za a daura auren ba daga baya zan zo za a daura auren. To dan mayya Allah ya tsare. Ba komai. Alhaji na gode fa. Ba madamu ni ne da godiya. Allah ya Usman, saka. ni ne da godiya. Kai da gida. Taso mu tafi. Sai an ji. Ya wato Allah ya tsare. To gida zai ci insha Allah ya ba da. Kace Ga da gida. Yaron malam. Ai, Amma Alhaji. ai ba ma baka haka ba. ta shi. Ga wannan kunanan ma sarki malam ba fa kai za ba ba. ajiye mai za a yi. Yaron malam fa za a. To Alhaji Allah ya sanya alkhairi. A gaida gida Alhaji. Insha Allah komai zai normal. Ka ta nace ku. Yanzu wannan aka ganta a gidanku ba sai a ce ka fara bin yan fashi ba. Gida nake son tafi. A kafa zan tafi? Da hauya na an kai ka. Ai mutumin ne ya kirawo ni wannan mai gidan nawa. Ya kira ni a waya ina sauri na je na same shi a gurin wani malami.
ashe matsala ce ta faru tsakaninsa da iyalinsa. Allah. Ya sa ta mai wanki, ita kuma bata samu damar yi masa wankin nan ba. Saboda haka kawai ya mata saki uku. Saki uku. Yanzu ya sake ta babu aure a tsakaninsu. Ta haka ta faru. Kawai saboda baƙar zuciyarsa, yasa fa nake so duk wanda zai aure ya san irin yadda zai zama da matarsa, a daina saurin fushi. Saboda haka yanzu an je gun wani malami ya ce ni zan aure ta bayan sati ɗaya, kawai na sake ta je ta aure mu. To kai ta za ka irin wannan abu? Me ka kudirta a zuciyarka za ka wannan abu? Ka san rayuwar nan fa in baka da shi, kai ko kallon ka ba za a yi ba. Wannan gaskiya ne. Kenan ka gano riba kenan. Ai har riba ma waɗannan yabon aje a hidima. Saboda haka kuma ya zama dole ku canza daga yadda kuke. Ka rike wannan, kai ma ka rike wannan, ya zama dole ku canza. Ni bari na je na ci gaba da shirye-shirye na. Masoyi, wai saka wannan aikin? Ai gani na ita kadai ce rigar da kika cire. Shi yasa na ɗauko ta na ce bari ne maza na wanke miki ita. Haka biyu. To ka hanta ya. Ai daga wannan daga shara zuwa wanki zuwa girki duka ni zan dinga yi a gidan nan. Bai da dafi zan yi wani. To ni na yadda. Ni na yadda. Ni ba yadda. To ni na yadda. To bai da mace. Yau taliya za mu ci. Ki yi taliya ni kuma in yi miya. Na yadda. Zan je in riga ka fara. To bari ne sauri ma na daure ita. Sai na. Ina son ka. Kai? Hakan na haka take dama? Ashe dai girkin ba sauki. Darling? Darling? Na amfani? Karaso na kammala. This is nice. Saudaniya dai. Na ƙosa in ci wannan taliyar. Bari na ji. Ina jira. To ni ma bari na ci nawa. Ke za ki bani? To shi kenan dai. Ba shakka mayaudari maci amana na taimaka rayuwarka amma ni za ka yi waka. Ka manta da alƙawarin da muka yi da kai ne? Ka dakata da wasu ƙananun maganganunka. Ka tambaye ta baka labari. Sweetheart, Ni ba sweetheart ɗinka ba ne. Ɗan dakata kana ji na. Yanzu na yi aure. Kuma yanzu nake jin daɗin aure na. Ban ma san me ya kawo ka nan gidan ba. ba shakka. Haka ka yi kaɗan. Kai baka duba kalanda ba ne? Yau nawa ga wata? Satin da muka yi da kai ya cika har ya wuce. Agreement da kai amma ka saba wa alƙawari. To ina tabbatar ma sai da yi ba. Bai ci amanan ka ba. Ni na ce ina son shi kuma yanzu nake jin daɗin aure. Faɗa mai. Yanzu kike jin daɗin aure. Kuma yanzu zaki ji bakin cikin aure ba? Saboda da ni da kai za mu yi babu. Ban gane za a bi babu ba, sai dai ai uku babu. Okay. Da ni da kai da ita za a rasa me kace? Bismillah. Ai tun farko da na san haka abin nan yake. Da tuntuni zan je na tara kuɗi na je ne da kaina. Amma yanzu da Allah ya sa ka mun gata, yanzu gashi an wuce. Idan kuma yunwa kake ji, ka zauna ka ci girkin mutum biyu.
shikenan zan tabbatar ma da abin da nake so ka tabbatar yanzu nan. Fita mana a gida. Kuma ka zauna. Kaga zan tabbatar ma da abin da nake so. Zan kashe ka. In kashe ta. Bakin alƙalami ya wuce. Ba ta kai mu ga nan ba. In dai matarka ce zan ban maka matarka. Aure na da ni da ke ba alheri ba ne ga mijinki. Wai abinci ne ya kawo ni gidan nan. Allah ya baka hakuri. Ayo.